Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu yan cikin wannan shafi yan cikin wannan gida mai tarin albarka majamu'a madaukakiya majamu'a mai albarka. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan safiya mai albarka. Ina muku wa da kuwa fata alkhairi. Yan uwana ku daina Yusuf Sarkin Gyara sake fitowa domin ƙarin taimako a bisa kan dukkan abin da ke damun bayan Allah, bisa kan sihiri ko baki ko kambun baka ko kulli ko turbuda ko ture na iska ko hau ko hawa'i ko kuma duka abin da ya danganci daga irin haka da 'yan uwanmu suke ima 'yan uwanmu musulmi. To don Allah ɗan uwa, ina mafata alkhairi kada ya kasance ka samu wani sirri ka rike domin kai kaɗai ka taimaka ma 'yan uwanka. Kai ma mutum goma su taimaki mutum goma, mutum goma su taimaki mutum goma, kai kaɗai ka taimaka ma mutum goma, shi ma wancan ya taimaki mutum goma. Da haka sai ka ga an ci nasara akan abin da ake nema. Kuma hadaya ce saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka taimaka idan ka ji ka gabatar da shi ga al'umma annabi da manya-manyan gurup ba sai namu gurup din ba wanda muka saba, kowane gurup a taimaka a tura. Allah taimake mu, Allah rufa mana asiri. To abin nufi dai qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Na'am, lemun tsami ake nemawa 113 ake nemawa, sai a raba shi biyu a saka shi a cikin kwano ko kuma ƙwarya, sai a zuba ruwa sosai mai yawan gaske a cikin shi. Idan an zuba ruwa sai a karanta falaki 113, nasi 113 a tofa a cikin wannan ruwa, yani ruwan lemun tsamin nan. Amma ba a matse lemun tsamin, kawai in an yanka shi biyu a saka shi a ciki a bar shi, a zuba ruwa kawai a tofa wannan addu'a. To haka za a yi. Bawan Allah, ka ɗebi ruwan nan kaɗan da daddare idan za ka kwanta, ka je ka yi kamar wanka a guri mai kyau ko kuma ka shafe jikinka a guri mai kyau, ka je ka kwanta. Gobe ma haka nan za ka yi, kuma ka kula da irin mafarke-mafarken da za ka yi, albarka annabi. In dai da sihiri, kana zargin da sihiri a jikinka, to za ka gani. In kana zargin da doguwa a jikinka, za ka ga abin mamaki. Idan kana zargin da kambun baka a jikinka, duka dai za ka ga abin da Allah zai nuna ma, kuma Allah zai warware ka cikin 'yan lokaci kaɗan. Bijai sayyidina rasulullahi. Dawa'i ne a bisa kan warwara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon da muka leko za mu gaya ma 'yan uwan musulmi a gabatar da shi insha Allah. Ya nemi kowa da kowa fatan alkhairi, fatan kuma Allah dukkan idan ya baka iko ka same shi dan hasken Muhammadu rasulullahi ka tura ma 'yan uwanka musulmi. Muna cikin wani yanayi da 'yan uwanmu hassada da bakin ciki ya sa ana jihon juna, ana yi ma 'yan uwa hassada, ana yi ma 'yan uwa mugunta, ana kulle wannan a daure wancan. Duka Allah ya kama wannan lokaci dan abun duniya. To Allah ya kare mu. Gashi nan abin da za ku yi, ku warware kanku da izinin Allah. Daga Yusuf Sarkin Gyara, mai laƙanin suna ɗan sarki. Lamba ita ce dai mai neman ƙarin bayani 96 58 13 77, ita ce 96 58 13 77. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, fatan kuma an mori da wannan sirri mai albarka lafiya.